bara na gaya muku dalilin da ya sanya izala ta kawo yanzu tun farkon al'amari, ko na ce muku 'yan boko haramun na cikin gida. Abun kwara ɗaya ne. Shin wani abu ne? Shi wannan abun kuma ɗan adam yana son sa saboda ya yi daidai da yanayinsa da halinsa. Abin nan kuwa shi ne yaudara. Ɗan adam duk da ya san yaudara ba abu bane mai kyau, amma kuma shi wanda ake yaudara za ka ga yana son wanda ke yaudaran sannan. Allah yana sa mai son mai yaudari. Wannan kuma mata za su fi gaskata ni, duk da mazan ma sun san haka. Misalin da zan iya kawowa kuma shine, ai muna da 'yan siyasa a Najeriya, kaf ɗinsu babu wanda ba mai yaudari ba. Dukkansu sun daɗe suna yaudarar mu shekara aru kwance shekara kaza da suka wuce zuwa yanzu an daɗe ana yaudarar talakan Najeriya. Amma abin tambayan a nan gurin shine, shin kun taɓa ganin ya fasa yin zaɓe? Ko kun taɓa ganin ya fasa siyasar? A'a, amma kuma ya san fa yaudara ce ake yi, kuma yaudarar shi ake mawa. Amma kullum son abin yake, Allah yake zaɓe ya zo ma ya je ya sake dambala ma wani, domin shi ma ya masa wannan yaudaras. Dalili na biyu kuma shine ƙarya. Ƙarya. Wato, in dai ɗan adam za a gaya masa abin da yake son ya sani, abin da yake son ya ji daidai da ra'ayinsa, in dai za a gaya masa haka, ko da ya san ƙarya ne, to za ka ga yana son mai gaya mashi wannan abin. Misali da zan iya badawa shine, ka kalli mutumin da ka iya zuwa ya yabi wani mai kuɗi mara, ko kuma talakama. Da zarar an zo ana yabansa, ɗabi'u da halayyar da ake faɗa a kansa, ko da ba shi da su, ba za ka taɓa jin ya ce ƙarya kake ba. Sannan kuma bisa ga wannan ne, ko da shi azzalimi ne yanzu za a iya yabansa a ce mashi mai adalci, mai son jama'a, mai son al'umma, shi a ransa ya san ƙarya ake yi, kuma ya san mai faɗin ma yana faɗin ya san ƙarya yake yi, amma da wannan zai yi amfani ya kuma cire maƙudan kuɗi ya mishi kyauta saboda ya yabe shi kuma ya faɗi ƙarya a kansa, amma ƙaryan ya kasance abin da yake so ne aka faɗa a ciki. Abu na uku shine sharri da munafunci. To idan mutum ya haɗa wa'incan abubuwan guda biyu ya kama mutum da shi, sai ya zama kuma ya iya sharri ma wanda mutum baya so. Misali, kana da tsama da wani bawan Allah ko da wani mutum daban, za ka ga ɗabi'a ta mafi yawancin mutane, wacce ɗabi'a ta dan adam sai wanda Allah ya tsarkake ko kuma mai tsoron Allah, shine in yana kin wani, duk abin da za a zo a faɗa akan wannan wanan mara kyau, ko da ƙarya ake yi, to za ka ga ya yarda kuma yana difa'i akan haka, kan cewa lalle haka ne, duk da ya san ƙarya ne, amma tun da baya da jituwa da shi, zai karfafa abin. Wa'innan abubuwa guda uku su ne abubuwan da sauran ƙungiyoyin musulunci ba su iya ba. Dalili kenan sai ya zama izala ta cin karanta babu babbaka. Za su yi sharri, amma ba za a iya yi musu sharri ba su. Dalili kuwa shine tsoron Allah ba iri ɗaya ba ne. Asasin dalilin da ya sa mutum ke addinin ba iri ɗaya ba ne ba. Ko mutum ya ce bari ya masa sharri, sai ga ya kasa saboda yana ganin to don me amfanin haka, me zai amfana. Abu na biyu kuma ƙarya. Mutum sai ga baya iya, saboda shi bai ga wani amfanin ƙarya ba, asali shi a tarbiyyar da aka bashi. Shi yasa ko ya ce bari ya mai izala ƙarya, sai ya ga ai babu ma amfanin haka. Amma akwai abubuwan faɗaɗin kuma akan su inda za a so a yi masa ƙarya, kuma za ta kama hankalin mutane. Abu na uku kuma shine sharrin. Waye ba zai iya sharri ba? Sauran Allah ke hanawa. To sauran ƙungiyoyin abin da su ba su ƙware a kansa ba kenan, ita kuma izala ta ƙware akan waɗannan abubuwa guda uku. Dalili kenan da yasa su za su yi sharri, sai a ji su a kyale su. Su kuma wawaye su dauka kaman ai sharrin nan gaskiya ne. Za su yi ƙarya, sai a ji su a kyale su.
su ba za a iya ce kaza ba, sai su kuma wahayensa ganin ai kawai an faɗa gaskiya ne. Za su yaudara na hankalin masu imani mutane, sai a shiru a kyale su, sai su kuma wawaye su yaudare da yaudararsu. Wayan abubuwan guda uku shi ya tara wa izala mutane, kar ka daɗa ka ƙara, amma ba ilimi ko hujja ko kuma tsantsar addini ba. Bilhassali ma za ka ga shugabanninsu business da su kawai suke yi, ban da wannan babu abin da suke amfana da shi. Wannan shine dalili. Ina fata an fahimta. Da haka kai dan uwan kana da hankali, ka zauna ka yi tunani da kyau, ba kawai hujumi za ka yi ba, yan ka yi tunani da kyau, za ka gane hakan da kanka. Da fatan Allah ya sa mu dace. Na gode. Hayya rijal